janar Buhari mugun tsoho janar na gugun dando ba kawa musulmi daidai kankaran da ke sai jama'a gayya a dafa miki wake nauyi ba kwan mai doki kila a ci da kai a ci da iyali da dan mutaren daula shegiyar gida da yayan kanya da karatsa gari gara gobara ta ratsa ba zama ragan sheka kwado na ganin ki ya mutu goro bakin bera mai cire mu annabi calli baka jaka mai tutsa da kayan alqur'ani da dan mutanen daula kai rodar ta tabbata ga hijira ga awo yanzu tsaro ya yawaita noma ya gagara ga hijira ga awo ai da ma can na faɗa na ce muku mugu yake to yanzu ta tabbata ga hijira ga awo kai bari tsoho na gode sai an rauta gada bokan moho na gode ta shawo gangara kuma sai ta afga gada dodar ta tabbata duba dai yanzu yan garin rufa an firgita ga hijira ga awo dambala ta ɗauki wuta ma ta ki take wato ba ga awo dodar ta tabbata bakin tsoho na zuwa baba ashe kai harin garin ba da mugu yake bakin tsoho na sama dodar ta tabbata wallahi ga hijira ga awo Baba Buhari dodar tsohon ɗan ta'adda Baba Buhari dodar ta ya ruguje arewa Baba Buhari dodar bakin tsoho na daura Baba Buhari kaji bai ajalin talaka Baba Buhari kuje gaba ɗan fulani Baba Buhari dodar bakin tsoho na daura Baba Buhari dodar ana ta kashe mutane ana tafiya su Baba Buhari dodar kai Allah sarki, Allah mara iyakar iko, Allah ka mana maganin tsohon nan wanda bai ce amin ba, duk irin adalcin da yake da shi Allah ya tsamar irin adalcinsa. Billahi lazi aka haɗa adalcin ba da alƙur'an ba zai cika kofi ba. Allah gaba ɗaya mutuncinsa da darajarsa da adalcinsa da tsoron Allahnsa da aikin ladan da ya ba ta kai kullum lemo ba. In ku akwai da mai ja to yake na ya neme ni ici, tabbas alƙur'an. Janar na godi wandon gwando ba kawa musulmi daidai shegiyar gyada da yayan kanya ni inda tsohon na yake burge ni wallahi talla wuri ɗaya ne dama kafin ya waye da ya gaya mana ce mai azumi uku ni wallahi talla mun ɗauka na lada ne shegen a hetire ni yake mana alƙur'an wallahi talla a hetire ni yake mana wata ranar na taɓa haɗuwa ya je kasuwa aka ce shinkafa nawa aka ce 250 sai aka kama yi sai baba ya ce ina hau za a siya 1000 mun dauka buhu ne a he mudu yake ne ba a kare ba wallahi tallahi wannan tsoho Allah dai kai mana maganin tsohon nan salamu alaikum to ta tabbata ga menene ga hijira ga awu